idan ya kai 150 ya tsaya, wanda ya danna mining da kai da baka yi mining ba, kaga kai wanda baka danna ba har kun ka yi suspending, wanda shi kuma ya danna zai fi ka samu. Gaskiya for now yanzu haka din explanation na ya kaɗan, amma idan ka zauna mutumin kirki, mutumi mai hankali, adali, wanda ya san crypto, wanda ya san software, ya san computer, wanda shi ya jima a cikin crypto, waga iyakacin iya wannan abin da ko ta zo da shi kwaya uku na decentralized scalability da skill ne ya riga ya wadatar da mutum duk taurin kansa ya janye daga maganan ko shako. Balantana idan ka zo bangaren security, bitcoin lokacin da aka gina ba a taba hakin na bitcoin, ba a taba samun matsala ba. Sai balantana yanzu lokacin da an ci gaba, kai ya ƙara wayewa, an sake samun ilimi, an yi building ko a hakan ma ko ta ce ban gama yadda da security ina ba, bari yi consulting masana hackers su tabbatar ba za a taɓa samun matsala ba idan wannan product ɗin ya shigo duniya. Ta yi consulting na Halbon security da list authority including static, amma take ba su announcing na static ba, wannan za mu yi disregarding, amma mu mun gano ko a static lokacin before 4 hours ba static ta cire da suka ga mun gane. So CEO na Halbon da kanshi ma ya tweeting ko ai, amma da ya ga an yi screenshoting da abun ya fara yawo ya goge. Duk wani nan muna sani, mutane kaɗan ne suke bibiyan al'amarin ko daga farko har zuwa yanzu, wallahi kaɗan ne. Iyakaci mutane mu ka bar su a mining, iya su je su yi exchange na hashcards, abin da ya shafi su beetle card da sauransu nan, wanda suke da ɗan sani su je metamask ki making transaction, ka gane ba, na metamask nan su samu my hash. Sannan kuma wayanda suke da ɗan sani kuma su connecting na twitter su ɗan samu 50k hash nan. Sannan wayanda kuma suke da ɗan sani kuma su shiga discord, suna ɗan samun maybe 1 or 2 information daga wajen moderators ko kuma daga wajen ambassadors ko kuma organizers na core team ɗin, ka gane. So idan mutane suka nutsu suka duba ko, wallahi project ne wanda aka gina sa, kana ji ga an gina ko iya gina wanda ko shi bitcoin da kanshi bai isa ya kara da ko ba, na rantse maka da Allah, bitcoin da kanshi bai isa ya kara da ko ba. In dai cikakken blockchain abin da ake kira blockchain da ake kira, wallahi ko shi bitcoin bisa gama research ban a duk duniya ba abin da ya kai bitcoin, to wallahi ko bitcoin bai kai ko ba. Time da aka yi mining bitcoin 2009 aka yi mining bitcoin, to 2009 da aka yi mining bitcoin yana da 50 blocks ko kuma yana da 150 blocks. Sannan kuma shi wutan lantarki da shi bitcoin yake ja kuma an kawo sauƙinsa mako, baya ja wannan wutan lantarki na power na proof of work. Shi kuma bitcoin shi kuma ko da ya zo da proof of work da kuma power stake, sai ya kawo sauƙi ma wutan lantarki din nan da ake ja, ya kawo sauƙi. So kaga ci gaba ne wannan. Sannan kuma ko ba fa stablecoin ba ne, ba a gina sama akan stablecoin ba, amma ko ya kawo ƙarshen trilema, abin da ake kiran trilema ko ya kawo ƙarshensa. Ko yau in aka yi mainnet za ka iya kwashe gaba ɗaya coin naka ka je ka yi delegating, za ka yi kwashe coin naka complete ka yi withdrawing, kuɗi ya shigo cikin account naka. Ko in kana so
kai duk abin da kake so da coin ɗin da kai mining. Ko ta baka dama, kai kake da hakki, kake da iko akan dukkan abin da za ka yi, wanda duk blockchain na duniya ba wanda ya taɓa bada wannan daman, har yanzu babu. Sai dai idan aka zo yin mining sa muku sharuɗa, wani ma ya ce muku sai 'yan ƙasan ka sun yi KYC za ka samu abu gaza, za mu ɗan sa maka wani abu a wallet naka, available balance haka. Wani kuma ya ce zai ƙarfi da yaji zai maka staking na coin naka ga baki ɗaya, sai dai ya baka wani kaso kaɗan daga ciki. Ka gane ba? So ko duk kawai na sabida me sa wa'annan blockchains ɗin ba a zuba masa kuɗi zunzurutu ba, shine ya kawo wannan matsalar. Ko kuma irin kuɗin da suka zuba on ground, kuɗin da ke on ground kaɗai ya ishi dukkanmu za mu iya withdrawing na ko, na ma'ana in an yi mine da za mu yi withdrawing na kuɗi. Wallahi tallahi oga, ko da ko zai ɗan samu, ma'ana zai ɗan samu matsala, to ba fa yadda sauran coin suke samun matsala ba ne, sabida irin liquidity da za zuba oga na fita hankali. Wallahi tallahi, ko first last tweet na sun ce by 2024, by 2040 I mean, Bitcoin miners za su gama gama mining nasu zai ƙare. To daga nan kuma za su ɗauka su ci gaba daga ko, za su na benefiting na ko. Ka gane by 2040, that means shi ko upgrade version ne na Bitcoin. Ka gane ba? Upgrade version ne na Bitcoin. Akwai lokacin da zai zo ya zama na cewa maganin Bitcoin din babu. By 18 years coming 2040, maganin Bitcoin babu, sai maganin ko. Yanzu haka 'yan Bitcoin da za su yi delegating na hash power su, za su yi delegating hash power. Dan shi mai Bitcoin zai zo ya delegating hash, mahaukaci ne shi akan abin da ba zai samu riba ba. Kaga ba zai taba zuwa ba. Validators za su zo su yi 10,000 ko, su sa dukiyansu su nemi a ko guda 10,000 ka zama validator akan abin da ya zance ne, akan abin da ba shi da daraja, ba shi da value. Za ka cire irin makudan kuɗin na ka zama validator. Kaga wannan shi ma ba abin da zai shiga kan mutum bane. So ko kuma already ma ko ya yi scarce, ko da kake gani ba a gama mining ba amma ya yi scarce ma. Dan wallahi da zaran an gama mining ko, za ka nema ka rasa hannun mutane. Wallahi to dudu gaba ɗaya mutane nawa ne ko ke hannunsu? In ka duba ka baki ɗaya duniyan ma, mutum nawa ne? Mutum miliyan 11 ne suke mining na ko. Mutum miliyan 11. So a cikin miliyan 11 nan kuma ba kowa ne yake da ko da yawa ba, wasu kaɗan haka dai. Na'am? So kaɗan haka dai muke da shi. So like I said, maganan gaskiya shi na kan moto yanzu haka abin da yasa ba a yi mining ba ma, ba a yi mining ba ne sabida ya proving ma mutane doubters cewa project nasu is real. Ya gina blockchain ɗin da bai taɓa gina ba, ko Bitcoin abin da ya fi ginawa na yanzu, ko shi Bitcoin bai samu ba. Ya proving na duniya gaba ɗaya, wanda yake tunanin wannan a Nakamoto yana so ya proving Nakamoto wrong, to zai proving nashi wrong at the end of the day. Shi yasa kai ganin ba a mining da wuri ba, ake so a ja maganar halbon da lease authority a bar shi wannan an gama aiki, ba yadda za a yi ma a ce ba a gama ba. An ba ko dama, kuma ko ta ce ko an ba su ba lalle su sani ba. Su ma suna da preparation nasu, za su yi preparing mainnet. So at the end of the day, ko wanda ka yadda da Satoshi Nakamoto, ka yadda da Kotim, za ka ji daɗi. Wanda kuma ya sa doubt, wanda bai yadda da ko ba, shi at the end of the day wallahi sai ya yi nadama. Ko mutum bai kuka ba, amma nadama dole ne oga. Ko kullum maganansu akan delegating mutum, ku yi delegating.
tun da tun da wallahi maganarsa akan delegating, kai delegating ka samu passive income, daily reward za ka samu daily har 81 years. 81 years abinda aka yi designing aka kirkira za a yi benefit har 81 years ai ba karamin abu bane.